Wato jama'a a duniya babu abun da ya kai aikin jin ƙai daɗi. Wannan dottijo da ya kwanta a jinya tsawon kwana 40 babu wanda ya zo gaishe shi, wanda ya hakan da ya shafi 'yan uwansa ko wasu makwabtansa babu wanda ya zo gaishe shi. Abun mamaki cikin wannan kwanaki da babu wanda ya zo gaishe shi, sai ga wata tsuntsuwa ta shigo wannan asibitin har ɗakin da yake, ta zo ta same shi, ta hau kansa ta tsaya. Wato wata hasbiya tsuntsuwa kenan. Ta zo ta hau kansa ta tsaya tsawon lokaci tana tsaye a kan shi, sannan sai ta tashi ta tafi. bayan ta jima tana tsaye, aƙalla dai za ta kai kamar minti 2 zuwa 3 tana tsaye a kan shi, bayan yana kwance a asibiti kenan. Sannan ita tafiyanta. Bayan kwanaki 2 sai ta kuma dawowa wannan asibiti, ta zo har inda yake a cikin wannan ɗaki. Ta zo sannan kuma ta ƙara hawa kan cikinsa ta tsaya tsawon lokaci, sannan sai ta tashi ta fita. Haka dai ta yi bayan kwanaki 2 kuma ta sake dawowa. To daga baya mutane sai suka yi tunanin me ya ja wannan tsuntsuwa, bayan mutane ma ba a samu wanda suka zo suka gaishe da wannan bawan Allah ba, amma gashi tsuntsuwa kuma abun al'ajabi tana zuwa lokaci zuwa lokaci tana gaishe shi. Sai mutane suka dukufa wajen binciken shin me ya ja har wannan tsuntsuwa ta samu ƙwarin gwiwa na zuwa da dinga gaishe shi akai-akai, yayin da kuma tsuntsuwa dai ba magana take ba, dabba ce ko ma dai abu ne dai na al'ajabi haka. To a cikin haka ne mutane sai suka yi bincike, suka gano lallai ashe cewa shi wannan mutumin kafin ya kwanta jinya, kullum safiyar gari, kullum wayewar gari, shi ne yake ɗaukan wato hatsi ko kuma irin abinci na tsuntsaye haka, yana watsawa wa wa'annan tsuntsaye hasbiyoyin, yana ba su abinci. To wannan dalili ne ya jawo kusanci tsakanin ita wannan tsuntsuwa din da shi wannan mutumin, har ya kai ga babu wanda ya zo gaishe shi, amma su wa'annan tsuntsaye din suna zuwa domin su gaishe shi a wannan asibiti. To wannan halacci ne irin wanda Allah yake haɗawa tsakanin mutum da kuma tsuntsaye musamman. Sannan kuma yana da kyau mu fahimci cewa lallai duk abun da kai wa halacci, ko menene shi a duniyar nan, wallahi bai zai taɓa mantawa da kai ba. Yau fa wannan tsuntsuwa ce ma ta yi wannan abu, ina ga kuma a ce mutum kaiwa, wallahi bai zai taɓa mantawa da kai ba. Saboda haka yana da kyau mu dinga koyi da ayyuka irin na alkhairi na jin ƙai wa 'yan uwanmu, ba ma 'yan uwanmu mutane ba, har ma da dabbobi waɗanda ba sa ji ba sa gani. Wannan babban darasi ne wa mu baki ɗaya, da kuma musamman 'yan uwa waɗanda suke masu arziki. 'Yan uwa masu arziki, ku kore ƙiyayyar da ke tsakaninku da talakawa waɗanda ke kewaye da ku da sauran 'yan uwanku ta hanyar kyautatawa gare su. Ni na san cewa idan har yau misali aka ce kai a matsayinka na mai arziki za ka tallafa wa talaka, lallai talaka babu yadda za a ce ya ji haushinka. Yana da kyau mu ɗauki darasi daga wannan labari na wannan hasbiya wanda ta kasance tana ziyartar wannan dottijo da yake ciyar da ita da sauran 'yan uwanta abinci. Dalilin haka ita kuma har take zuwa gaishe shi asibiti, ba don komai ba sai don irin kyautatawa da yake gare ta.